Yau alhamdulillah bayan mun gama koyar da yadda ake buɗe Metamask, yanzu za mu nuna muku yadda ake adding different testnet network cikin Metamask. To farko zaga tun da dama za mu interacting ne da test network za mu amfani da su testnet networks. Farko sai ka zo nan za ka buɗe nan Ethereum mainnet ɗin nan sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi bayan ɗaya muku zoom in za ku ga nan an sa show hide testnet network socialize hide, sai ka danna wajen. Kana danna wajen sai ka yi scrolling down. Nan gashi nan an rubuta show testnet network sai ka yi onin ɗin shi sai ka danna. To ya gani yanzu yayi onin. Kawai shi kenan sai ka yi koma nan. Gashi nan yanzu ya rubuta ya nuno mana testnet network, za ku ga ba kamar ɗazu ba. Gashi nan ya bamu Goli testnet network, Sephora testnet network, localhost ya bamu. Idan to kana so kuma ka yi adding wani network da ba ka gan shi a nan ba, kawai sai ka shiga nan add network. Kana shiga add network nan kawai za ka je ka kwafo wannan ɗin shi, za ka je ka taɓo network ɗin shi. To anan sai ka yi kowane network ne, ko testnet network ko mainnet network, za ka je chainlist.org ne. A can za ka yi wannan. Bara mu je chainlist.org. Ga link na chainlist.org yana ina. Yauwa ga link na chainlist.org. In muka danna za mu shiga chainlist.org. Bara mu gwada adding wani network na zkSync alpha testnet mu gani mai gwaji da shi. Yauwa ga mu a cikin chainlist.org. Kana shigowa for instance nan ka gani anan zai nuna maka nan testnet sai ka yi kunna shi testnet. Site ɗin yana da ɗan nauyi. Chainlist.org yauwa sai ka zo nan sai ka yi searching. Bara mu rubuce ka duk testnet network ɗin da aka baka za a baka dama sunan shi network testnet network ɗin da aka yi amfani da shi. To sai mu searching, ba mu searching for instance zkSync alpha testnet. Yauwa gashi nan. Gashi nan zai bamu information na komai network ɗin sai ka ɗan danna wannan ɗan arrow ɗin ya baka full. To ka gani nan ya bamu chain ID 280 currency ETH ga RPC server address. Sai ka yi copy ɗin wannan RPC server address shine main important ɗin. In ka yi copy ɗin shi sai ka haddace wannan 280 and ETH currency ɗin nan sai ka koma cikin wannan daga cikin Metamask ɗinka da cikin key browser network name shine zkSync alpha testnet. Yauwa sai new RPC URL, wannan URL ɗin da muka kwafo gashi nan. Chain ID 280 dama mun haddace. Currency symbol ETH. To nan optional ne kawai sai ka yi saving. Kana saving kawai zai hau. Yauwa ga yana ya nuno mana you have switched to zkSync alpha testnet. Seems I got it. In za ku duba nan za ku gani gashi nan. Yanzu muna kan account na mun ɗora account na zkSync alpha testnet. Wannan shine abin da ya sa ga Ethereum anan. Wannan ne ya yake da suna layer 2 project ne na zkSync wanda yake fasaha zk roll of zero knowledge kenan. To wannan shine yadda ake duk wani testnet network aka baka haka ake adding ɗin shi. Wannan hanyar za ka bi kai adding ɗin shi. Idan ma mainnet ne shi ma ka je can shi ma ka yi searching haka ake adding ɗin shi. Wannan shine bamu ba bidiyon anan shi ma.